su zan yi bidiyo yadda kowa zai je ya cike magajinsa wanda zai gaje shi bayan baya nan. Na farko ga sefal nan za mu shiga. Yawwa. To idan ta kawo mu waje kamar haka, kamar yadda dai muka saba shiga sidradigitalbank.pro, sai mu shiga explore. Kuna kallo? Da ta buɗe explore sai mu shiga nan gashi nan search engine sai mu taɓa shi. To ga sidradigitalbank.pro nan ya bayyana sai mu taɓa. To sai ka zo go gashi nan. Yawwa sai mu je sai ka tafi kawai direct. Yawwa. To da zaran ya kawo ka nan wajen, wato nan shine ainihin interface na farko. Ina za ka je? Sai mu zo nan mu taɓa nan. Muna taɓa nan kun ga za ku ga interface, za ku ga mining, ga pool, ga inheritance. To sai mu shiga inheritance na biyu kenan. To za ku ga gashi wannan shi ake ce ma proof of life. Wannan abun na yi kwanaki, na sa kwana 177 zan yi. Idan matuƙar ban zo na taɓa nan ba, to wannan zai zamanto ba lafiya kenan ko na mutu. To za su yi transferin dukiya zuwa ga magaji nan kenan hiya. To kun ga yanzu ni na kunna amma ban riga na cike magaji ba. Kun ga dukiyoyin da take ciki estate snapshot. Ga dukiyar nan $1,549. Amma abin da nake so ku sani ba wannan bace ita ce dukiyar. Dukiyar ita ce wadda ka je kai staking a cikin banki a liquidity pools domin ka rika samun gold. Wannan dukiyoyin da ka ajiye su a cikin dApps din nan, to su ne da zaran baka nan za a yi transferin din dukiyar zuwa ga ainihin magajinta. To yanzu ina za mu je? Sai mu taɓa nan. Nan ne wajen da za ka cike gado din wanda zai gaje ka. Sai ka sa add here, ka sa magaji a nan. To kun ga details din magaji. To bari mu cike. Yawwa. To masha Allah. To kun gani yanzu gashi nan. Dama ya zamanto kana da wallet address din wannan magajin. Kuna kallo ko? Kun ga na fita. Bari to mu ƙara cika. Yawwa gashi muna cikawa. Sai ka zaɓi shekaru. Sai mu sa a nan. Yawwa 5 ne. Sai ka set. Kun gani sai ka sa share din a nan nawa za ka sa. Sai ka dawo da share din kan nan sai ka sa 100% mu muke so mu sa. A nan email da ka sa na mutum. A nan za ka sa email ne na magajinka. Sai mu sa gashi nan. Za mu ɗauka. Kun ga mun sa email din. Da zaran ka sa email din nan a nan, za ga duka sauran email din sun bayyana. To me za ka yi? Sai ka pesta ainihin wallet address din da ka kafo na magaji. Sai ka sa a nan. Gashi nan za mu pesta. Kun ga mun pesta ko? To sai nan ƙasa sai ka sa note. Za ka iya cewa if after my demise, ko bayan na mutu a mika dukiya zuwa ga wannan magajin. Shikenan. To bari mu rubuta. To kun ga abin da na rubuta. Na ce transfer all my wealth after my demise. Wato kana gama wannan kawai sai ka sa save. Gashi nan sai ka taɓa save din nan. Yawwa kun masha Allah. To yanzu kun ga wannan shine ainihin magaji na farko da na sa. To idan kana so ka ci gaba, za ka zo nan allocation. Nawa kake so? Kun gani allocation din 100% zan bada. Already an riga an cika. Sai nan will in kana so ka cika shi ma za ka iya cikawa. Gashi preamble. Gashi Sharia Fred. Under Sharia only up to 1/3 the estate may be freely bequeathed. Wato dukiyar kawai kaso 1/3 za ka iya bada ta ga will. To yanzu misali in za mu bada will din, ya za mu yi? Kun ga shi ma ga yadda za ka cika shi. Type your full legal name. Sai ka confirm account menene. To mu dai gaskiya ba mu bane da mu cika wannan will din. Amma za ka cika gashi nan. Nan preamble za ka bada dan introduction ne. Me yasa kake so ka bada will ɗinka? Za ka bada will ga wane. Sai ka yi main clauses. Wato cikakken bayani a kai. Sai special bequest. Sai final wishes. Sai funeral arrangement. Sai type your full legal name. Sai kai affirm din. Yawwa kana affirm sai ka signing din will din. Idan ka gama shi nan wajen, shi ma kun gani wannan kwanakin da za ka ɗiban ma kanka kenan. In baka zo ka taɓa wannan ba to tabbas za su ce ka mutu kenan.
yanzu ne in kuka duba na ɗaukan ma kaina kwana 180 ne cas idan ban zo na taɓa proof of life ɗin nan ba. Kun ga wannan shine confirm proof of life. Idan na ga dama zan rage shi haka, to amma ni already na zaɓi 180. To da zaran ban zo kwana 180 ba, to za su azumin cewa na rasu, sai su mika dukiya zuwa ga ainihin magada. Sai nan guidance, nan za ka iya sa waye guidance ɗinka. Bari in sa mahaifina. Bari in sa mahaifina a nan. Sai mu sa email. In kana da email ɗinsu sai ka sa. To yanzu kun ga email ɗinsa nan, sai ka sa invite guardian. In kana so ka yi inviting kenan. To amma dai bari mu gwada mu gani. To wannan kun gani, mark confirm, kun gani na yi inviting guardian, wato wanda zai iya zame min guidance kenan. Za ka iya zuzzuba mutanen da kai ka sani za su iya zamantowa tabbas su ne guidance naka. Yauwa za ka zuba kamar guda 3 in ka ga dama, ko guda 2 ne ake bukata. Confirm guidance guda 2 ne. To ba wanda aka yi confirming, shi wancan wanda zai gani zai yi confirming ɗinka a nan cewa ka tura masa ya zamo guidance naka, kamar mahaifi ko kuma iyaye kenan, wanda za su tabbatar da cewa za ka yi transferring wannan dukiya in bayan baka ga shi ainihin wannan kenan Aisha Ahmad Adam. So wannan shine yanzu, wannan shine yadda ake ainihin cika wanda za ka sa magaji. Kun ga yanzu at least one beneficiary. Kun ga na sa one beneficiary shine wannan, gashi nan magajin. Sannan kuma idan kuka duba gashi nan location total gaba ɗaya nake so a tura mata dukiyar. Sai wannan proof of life. Yanzu kun ga wannan yana 99%. In na taɓa haka, kun ga confirm proof of life. Na tabbatar da cewa ina raye. Kun ga yanzu zan ƙara yin kwana 179 kafin kuma su gane cewa ba na raye. So wannan shine. Allah ya sa mu dace. Students ne daga Rigasa Crypto Class Mining Academy. Assalamu alaikum. Kowa zai iya yin haka, saboda wannan hiya din ko da an sace email ɗinka, to fa za a yi transferring dukiya. Ko da an sace passport ɗinka na da kake su yi buɗe wannan abun, to za a yi transferring dukiya ga wannan. Kaga kuma the same thing dai, dukiya ba ta bar hannunku ba. So Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.